Allah ya gafarta wa mahaifina, Allah ya masa rahama. Sandan ina makaranta ina karatu a legal, yana zaune a nan gida ba shi da lafiya. Ina karatu duk wanda ya kira ni a waya sai gabana ya faɗi. Dam dam dam. Me yasa? Kawai zato nake za a ce mahaifina ya rasu. Sai ta kai ciwo ya kama ni kawai, ciwon tsoro. Da an bugo min waya sai gabana ya yanke ba ta ras. Ina ɗagawa kawai tunani nake, salamu alaikum, wane ne? Ya kai? So nake in ji wai yaya? Ta wani wata rana aka bugo min waya, ina zaunan, Allah gafarta wa mahaifin namu. Aka bugo min waya, salamu alaikum, na ce wa alaikum salam. Sai na ji muryar wata yayata. Sai na ji alama kamar tana kuka. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru? Aka ce ba komai, yaushe za ka zo gida? Sai na ce la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce me ya faru? Hafizu? Na ce ya rasu ko? Aka ce wallahi bai rasu ba. Na ce wallahi ban yadda ba. Take na fara kuka malam. Allah ya gafarta masa. Da gudu na kiyarda wani ya ƙara na bugawa wani waya. Na ce salamu alaikum, da Allah ka yi amini na ne, kana garin nan, ka je gida ka ga mahaifina ya rasu ko bai rasu ba. Ta ki zazzaɓi fa ya kama ni, gumi ya keto mun, tafiya kawai nake, ban ma san inda nake tafiya ba. Na ce ka je ka duba, yana jewa ya ce wallahi mahaifinka yana da nan lafiya. Na ce wallahi ban yadda ba. Ya ce gashi nan ma da littafi akan kujera yana karatu. Na ce to ba ni shi mai magana. Na ce salamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam Hafizu. Sai na ce alhamdulillah alhamdulillah. Take sai na kama dariya, sai na warke. Kaga anan ciwo ne ya kama ni, ciwon zuciya na damuwa, waya ta sabbaba mun shi. To ba zan warke ba sai me, sai idan wannan abin ne ya kauce. Mu koma wancan sarki da nake baku labari. Da aka kai shi asibiti aka kwantar da shi, ya zauna, da abin da za a yi masa yaƙi magana yaƙi motsi. Sai aka ce aka samu wani ƙwararre likita wanda yake da karatu na ilimin nafs, ilimin psychology. Kawai sai yake cewa da Allah ina buƙatar 'yan gari kaza, 'yan garin da wannan sarki yake sarauta, duk wanda yake a area wannan kasar, dan Najeriya ma muna son ya zo. Aka tattaro mutane 'yan Najeriya da 'yan garin, ana zuwa sai wannan mai ilimin psychology sai yake gaya wa waɗannan mutane, ce ga abin da za ku gaya masa, haka za ku ce masa. Suna zuwa gabansa suka ce Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ran sarki ya daɗe, mun ji abin da wasu ɓata gari suka yi maka, abin da lalatattun mutane wanda ba san darajar mutane ba suka zo suka jefu mai martaba, mai daraja, sarki irinka, ranka ya daɗe, mu 'ya'yanka ne, 'ya'yanka ne, mutanen garinka ba za su taɓa jifanka ba, akan a jefe ka sai dai in za su rasa rayuwarsu. Gaba ɗaya mutanen gari kaza kuka suke, suna Allah waje, ana ta alhinin abin da ya faru ga babansu mai martabawa ne. Saboda ranka ya daɗe, shi yasa muka zo mu ba wa babanmu haƙuri, ba mu bane, ba 'ya'yansa bane. Ana gaya masa haka kawai sai ya miƙe zaune, sai ya kalle su ya ce daman na san mutanen gari na ba za su yi min haka ba. Suka ce ranka ya daɗe, haya aka ɗauko su zo su ci maka mutunci. Sai ya ce mu koma gida, har ya warke. To ai damuwa ce ta kama shi, damuwa ta kama shi, wanda kuma wannan damuwar in dai har ba ya yi masa ita aka yi ba, wallahi sai ya mutu. Akwai wani sarki a cikin sarakunan da suka gabata to bari bada misali, wani hakimi ne daga cikin hakimai na shekarun aruruwan da suka wuce
hakimin sai ya naɗa limamin masallaci. Da ya naɗa limamin masallacin, ai bayan tsohon liman ya mutu, to bai ɗora ɗan tsohon liman a limanci ba, sai hakimin sai ya naɗa wani sabon liman ya ce kai ne liman. Sarki yana jin labari sai ya ce a je a gaya wa wancan hakimin ba mu yadda da wannan naɗi na liman ba, ɗan liman za a maida liman. Shi kuma hakimin nan yana ganin ya isa, ya kai matsayin da in yi magana ba mai tanka masa. Hasali ma wannan sarkin da yake masa magana ya haife shi. Wannan damuwar da ta faru tun da ya ce na naɗa liman, misali nake bayarwa, wannan sarki ya ce bai naɗi ba, hakimi ya ce na naɗa liman, sarki ya ce bai naɗi ba, tun da ya shiga gida yadda muke jin labari sai fito, sai gawarsa ce ta fito, bai ƙara fitowa fada ba. To yanzu anan me ya kashe shi? Wallahi bakin ciki ne ya kashe shi da damuwa. Ba abin da ke saurin ruguza ɗan adam kamar bakin ciki, kuma inda bakin ciki ba a iya bacci. Hani ma akwai lokacin da